wasu mazajen kuma suna da rashin amana. Mun fahimci. Kai ka san cewa mata ba sa son kishiya ko? Sai kuma ka karbi arzikinta kuma ka je ka yi aure. Kaga wannan ai a zahiri aikin kirki ne. Saboda an yi amfani da kuɗinta an ka kawo mata, aka auri mace. Kaga wannan babban arziki ne. Kuma ladanta wurin Allah ban iya in sani nawa ne. Wallahi, saboda me yasa ta bara an fidda wata ko daga zawarci ko daga rashin miji, yanzu ta zamanto tana da ne miji. Ba ta da wanda ke ciyar da ita, yanzu an waye gari cikin inuwanta ana ciyar da ita. Ba ta da lafiya, ba ta da kuɗin zuwa hospital, dalilin hasken kuɗinta ya sa ana abin nan. Wannan a zahiri ba ƙaramin gara ba san lada ba ne. Mijinki ya karbi kuɗi wurinki, ko da dabara ne, ya je ya yi aure. Wallahi, inda kyakkyawar niyya ne, ina tabbatarwa shiga aljannanki sai dai baki mutu ba. To amma ka san matanmu ba sa yin wannan. In sun gano cewa da kuɗinsu ne, wallahi tallahi ka yi shiga uku. Kuma wannan